shi da sannan kuma wata ya dinga karuwa hatta tamjali unura hatta cika fuskata da haske ya ake haka so jama'a wa halata duniya da lahira Allah wa halata rana da wata da taurari Allah to aikin Allah da mun ai na taliki da ba aka zo ya za a gaya maka ya yadda ake yi ya rinka tasirin ya kari ya kari ya kari ba abu ne wanda dan adam zai iya yi ba kai abin da kake nema wanda zai amfane ka ya kamata kai tambaya sai Allah ya ce kun ya rasulullahi ka ce da su ya mawaqit su wannan kamawar wata ai lokacin ne linnas dan amfanin mutane wanda da wannan kamawar wata za su rinka sanin lokacin da za su shuka da lokacin kasuwancin su da lokacin idda matan su da aka saka za su kare ko da suke ta kaba idda za ta kare inda babu tsarin mata din yana tafiya kamar rana din nan babu ya mutu wani ya kama don aka ce maka idda ta wata uku da me zaka auna to kaga sanan iddodin nan da lokacin aikin haji da sauran su shi ya kamata a yi tambaya ko ba a yi tambaya ya yi zama siriri ya zama ya yi kauri ya zama ya cika watansa ya cika fuskarsa kaga ba wannan ya kamata mutum ya tambaya ba don haka da suka yi wannan tambayar sai Allah ya amsa musu da abin da zai amfane su ya mawaqitu linnasi wal hajji kuma lokacin ne na aikin haji tun daga Shawwal Zulqa'da Zulhajji har goma ga watan Zulhajji din ko kuma zuwa Zulhajjin gaba ɗayan har ƙarshen sa to dan haka ga irin amfanin da za ku iya samu ta hanya dan haka an koyar da sahabbai yadda za a yi tambayoyi kuma ko a gidan radio kake sauraron ma yanzu na ko da bilin tambaya yau ne ce yana da tambaya ce da ya tambaya ce wa ya fara tuwo a duniya da Allah ga faida da zai samu wanda ya fara tuwo a duniya ka san kakarta ko kuwa ɗanta ko rayuwa ina su kama abubuwan da yake gaban ka wanda zaka tambaya gaba sai kaje kana tambaya abin da in ka tambaya ba amfanin ka zai ko kuma ka tambaya abin da ya fi karfin ka a gaba Allah ya ce walaysal birru bi an tatul buyuta min zuhuriha kuma akwai wata al'ada da da har yanzu suke wajen aikin haji idan mutum ya zo zai aikin haji ko ya shiga harama da haji sai a ce wai ba dama ka furta shigo ta kofar gida ta zaure ka shiga daki kuma ka ba dama ka kwanta a daki wanda yake da jinka sai dai a huda kanta ko ka fita ta baya kamar yadda muke gani idan ka je aikin haji sai ka ga wani su motoci duk an cire su wai su ba sa son su shiga mota wacce take tana da rumfa to wayannan shiga gida ta bayan gida da barin rufin kai gini babu jinka da mutum ya zama ba zai iya shiga mota ba wacce take mai ribi duk baya cikin dokoki na aikin haji ba birro ba ne jawa in ji Allah zo gidajen ku daga baya ba birro ba ne walakin nan birra sai dai shi abin da yake na nagarta wanda Allah yake so ya yarda da shi mane taqa shi ne wanda ya ji tsoron Allah bai saɓawa shari'ar da Allah din ya saukar ta hannun manzonsa sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake gashi a cikin alqur'ani ga karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to haka za a bi ba a dauko wayansu al'adu a sa a ciki ba shi dan haka ba nagarta ba ce anta tu kuntu albiyuta kuzo wa dakunan ku min aqai watu biyuta min abwabiha tsara tsara daukewa ku rika zuwa gidajen ku da dakunan ku ta kofofin ku shiga kuna da haramin yayi babu wani zai fi a cikin wannan wattaqullaha ku ji tsoron Allah la'allakum tuflihun ku kasamu babbar rabo don kun bi shari'a Allah ya karba aikin ya bada lada daraja
da girma ta dore tun daga komiya har gidan aljanna Allah ka mana wannan bayani ci gaba wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin to ali na rayuwa wato mutane sun sha bamban akwai mai rabo sai Allah ya bashi imani ya bashi musulunci in an faɗi dokar ubangiji sai ya bi ko ransa na so ko baya so ya san Allah baya kure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi faɗi wannan dokoki baya magana akan son zuciya to wani kuma ba ya kafarta bai yarda ba ba zai ku ba to ya tsaya masifarsa ta cinye shi shi kaɗai ba sai ce a kai ma da ka gane ka yarda ba zai baka ka zauna lafiya ba ka ga maganar ka ce a tunda wannan baya so kai ba za ka yi addini ba ba ta taso ba in ba a gatari ba a kota yawwa shi ne ubangiji madaukakin sarki ya ce wa qatilu fi sabilillah ya ku jama'ar musulmi masu imani wa qatilu ku yaki na jihadi fi sabilillahi dan daukaka kalmar Allah shine addinin Allah ku tsare kasa a samu tsaro addinin nan na musulunci mai adalci da babu cuta ba cutarwa bai cuci musulmi ba bai cuci wanda ba musulmi ba sannan ma kawai ya taso ya ce kai ma na kan ba yadda ka bi wanda ya halitta ka ba to waqatilu ku yaki ma karku yaki da neman fadin kasa ko nan neman diban ganimar wani ko dan neman kabilanci ku yi shi fi sabilillahi na daukaka addinin Allah wa za ku yaqa alladhina yuqatilunakum wanda suke ya karku mutum kawai dako ko shi ne kafiri ya zo ya dako makami kai kuma kai ta gudu to kai ta gudu sai baraka kenan dan ka dan sai ta kashe ku a banza to Allah ya ce ku yaki fi sabilillahi ba dan kabilanci ba ba dan wani fashi ba ba dan kaza ba fi sabilillahi dan daukaka addinin Allah wa za ku yaka alladhina yuqatilunakum wanda suke ya karku na daga kafirai wala ta'tadu koda kun yi galaba kuma akan su kar ku wuce iyaka akan dokokin yaki dan musulunci baya sa yakin mugunta idan kuka yi aran gama aka shaya daga wanda ya zo cire ka a gabanka da sunan wasu kafiri ne yana son ya yi ma illa aka gan shi gungurin kuma ga shi ya zama kamar kudin cire to kar ka ɗauki kuma adda daga tarife ta dadda sana masa na mashar da ya tashi zai maka shi kake karewa ba wannan halitta Allah na cikinsa za ka ce ka dadda sa ta kai mar musula ba Allah bai yarda ba kar ku wuce iyaka inna allaha la yuhibbul mu'tadin Allah baya san masu wuce iyakar ubangiji ya ki za yi sai an zo an kira kafiran tukuna a gaya musu ga nagartar musulunci ga shi kaza ku musulunta suka ce to shi kenan suna musulunta mun zama yan uwan juna da su gaba daya idan suka ce a'a su ba za su musulunta ba to shi kenan ba lallai ba dole ba lallai ba dole za su zauna a ƙarƙashin daula ta musulunci ɗin amma za su biya jizya don ba za a aikin ƙasa su sun rungume hannu ga musulmi a cikin dokar musuluncin akwai ba da zakka da za a karɓa a gurinsa wanda bai musulunta ba kuma ba za a zo a ce kawo zakka ba tunda shi bai yarda ba to amma akwai jizya tun da ƙasar gaba ɗaya ana zaune a ciki idan an tashi tsaron za a tsare musulmin za a tsare wanda ba musulmin ba to musulmin an karɓi zakka an karɓi abubuwa na waƙafi da saura a gurinsa shi kuma kafirin ya ce shi bai yarda ba an ce to ba lallai ba dole to kawo jizya a zauna lafiya ya ce ba zai musulunta ba ba zai ba da jizya ba to ya zo a yi bawan ka kenan kaga sai a shaya daga an shaya daga akan dama so ake a yaƙe shi ko ku shi yaƙi yarda ya ba da haɗin kai don zaman lafiya saboda haka musulunci ba wai an kafa shi da yaƙi ba ne da wa'azi ne a kira mutane su gane su yarda don haka in an yi mutane ba a kira su ba
kazo ka kama su ko ka tara mutane suna zauna suna hira kawai ka jefa musu bom ka kashe su sannan ka dawo zaka bata a musulunci suna kace wai boko haram wai wannan wai kai ne wai ya kadini to ina addini ya ga maka ko kace na musulunci ne to littafin sami alqur'ani to ka nuna inda aka ce ka je ka samu mutane haka kawai ka jefa musu bom wato kuma Allah ya sa an gane dan dai wannan abin da ma ba musulunci bane dan a littafin musulunci alqur'ani hadisi bai yarda da haka ba wanda ya zo shi ya kayan kansa ƙarshe sai muka gane ashe ma ba da ƙasar musuluncin abin yake ba ƙasar da ta turo su su zo su yi ɓarnar dan mugunta shekaran jiya waccan ne ko shekaran jiya ta ce ba za ta ƙara ba su kuɗin da za ta ke ba su ba kowa ya ji a rediyo amma kuma kowa ya san ba ƙasar baka ba ce yawa ba ma Najeriya ba ce wacce ta yi mana mulkin mallaka ce ba ta son mu ci gaba wa sunanta Ingila ya ce ta kafa dokar Boko Haram duk 'yan London masu Boko Haram su fita kuma in sun sake yin za ta yanke musu hukunci wanda kuma ba za ta ƙara ba su kuɗin da da ta ke ba su ba mun ji mai bayarwa da Allah ya kiyaye mu صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين